Askia komadu sanya koma zafi komai ya canza komai ya tsaya cik koyo shasken zizo ya koyo wannan duhu amsar da kowa yake nema kenan duniya ta tsitsi an shiga damuwa damuwar da ba ta kyale kowa ba ba makaranta ba kasuwa ba aiki haka zalika fasi ya tijuna an ummalce mu zauna a gida mu killace kan wallahi ba zai yi ba wannan ai shiryayyen abu ne kai daga gwamnati siyasa ce kai ake matalaka akwai babban matsala ga mutanen da suke dauka wannan cutar wasan kwaikwayo COVID-19 gaskiya ce daga lokacin da muka fara karyata wannan cutar daga lokacin da muka ci gaba da kimbin doka akan wannan cutar a daidai lokacin ne kowa zai kamu da wannan cutar a cikin al'umma maganar yunwa gwamnati da masu wadata da kungiyoyi masu zaman kansu dole su taimakawa na kasa da su ni hakuri mu bi doka tun an lallaba mu kafin a fara karfi da yayi lockdown zaman killace kai a cikin gida zaman da shine mafi alkhairi a gare ni duhun da shine mafi alkhairi kafin lokacin gushewar wannan cuta stay home stay safe COVID-19 is real